TSK Production. Aiki sannu farin jakada, aiki sannu farin jakada. Inda zuciya ta rayu da sanka ko za ta yi katimatin sa'ada. Aiki sannu farin jakada. Asara jimami ake kungari ba shi ɗai za a irga. Waiwaye adan tafiya ashe na ji mai talla shi za ya saida. Aiki sannu farin jakada. Sarki ne na da rauna kaf da kun so numfashi a saida. Me mulkin da ba waziri cikin aiki na sababu ganda. Aiki sannu farin jakada. Da masu ne shugaban shirya a soni ma kai mun shaida. Salati sau biliyan 100 rabunan nan kaga farin jakada. Aiki sannu farin jakada. Muhammadu Mahil kufri ne shi da ƙaunarsa ta wuce ibada. Alai ta'ala duka sanya mai san ke mutuwar shahada. Aiki sannu farin jakada. Ummu abiha ummu habatulatu mai suna farida. Sahabbai na gubarai daban ne a gun manzo kun samu shaida. Aiki sannu farin jakada. Abul Abbas katimul wilaya uban Habib dan Mahamuda. Nagala ko kaya da faira annabi dai kake ajanda. Aiki sannu farin jakada. In kafi yawa shehu sai ya dire kai za na gaida. Tafiyar sa gausi dai yake kun ga babu ruwansa da farfaganda. Aiki sannu farin jakada. Assalamu ala sirrin tajalli kowa ya taho kai dai ya tada. Salamu ala sakafil kamalin da Allah ke yi wa kasida. Aiki sannu farin jakada. Shi zati kewa kirari da ya zo sai a zube a gaida. Na gaske me na bagar jama ne ko fa da mu yayi masa shaida. Aiki sannu farin jakada. Kai fa daban da duk halitta babu jini ko ran wulada. Ko karbar Islama yana ciki sannan za a shaida. Aiki sannu farin jakada. Kaunar annabi babu sauki ba mu jiran fa ba mu oda. Sarki ko a cikin sarakai na Allah sai ka zo a tada. Aiki sannu farin jakada. Mai wannan jami da alamtara masu inna a daina shahada. Mai kyautawa ne girgije kullum da ka zo za ya bada. Aiki sannu farin jakada. Babu wanda ilahu yake wakara a alam duk sai Mahamuda. Ya sun yaɗa muzammil mudassir ga su cikin ajanda. Aiki sannu farin jakada. Da gaske kwarai na saman halittu Muhammadu kai Allah ya koda. Muradi maljauna mu da wajen duk barna shine ya kauda. Aiki sannu farin jakada. Shiriyar Allah na zuwa ne amma fasila baban farida. Yanda ka so haka nan ake masu suna a kalmar shahada. Aiki sannu farin jakada. La ilaha illallah Muhammadu sai Allah ya shaida. Aiki sannu farin jakada. Aiki sannu farin jakada. Aiki sannu farin jakada. Aiki sannu farin jakada. Ba ja maka a gama lafiya mijin a isan ya maza saranda. Ke in ta rike gaskiya ko ka ya za a yi ta huda. Aiki sannu farin jakada. Baban faɗi manassara sai da shi Allah za ya bada. Kwatat mu a annabi haka muka ɗauka har mun ya hada. Aiki sannu farin jakada. Dari ni annabi mai karamci a ƙara saka mu cikin sa'ada. Tunani lissafi ake wata rana zangan ne a rauda. Aiki sannu farin jakada. Wanka da ya dauna taɓa kaya na yin sanya shadda. Haɗa ni da masoyan haƙiƙa cikin sha'anin kan mu ƙulla hudda. Aiki sannu farin jakada. Ka watsa shirin duka a ada'u ka rusa shirin don Mahamuda. Masoya mu daga hannuwanmu mu tattafawa farin jakada. Aiki sannu farin jakada. Tattafawa bin yabo adalin da gare ne zan fitilla. Ai nishaɗi sannan an yi tafi da tafa kun sauwan halitta. Aiki sannu farin jakada. Babu laifi in an rausa ya ayi juyi har ma ayi guda. Domin nuna farin cikin mu da maulidin shugaban halitta. Aiki sannu farin jakada. Yaye na akula da suna ka suka kama kowa sun kauda.
da duk masoya na hakika ina roƙo a cikin kasida. Aiki sannu farin jakada. Ma na raba ƙara yi min da hudi har kowa ya shaida. Bada masu baban mahabub ni kai na rike kowa na banda. Aiki sannu farin jakada. Malam Shu'aib yana cike rabu samu iyan duk su sajida. Burin majaji bai fi sallah ba kun halara ka samu shaida. Aiki sannu farin jakada. Gaddam Ibrahim yana nan akai aikin yake tun a can da. Bisalam dangi zan takaita ku sai wata rana zana tada. Aiki sannu farin jakada. Wanan yau zan takaita ku sai wata rana zana tada. Aiki sannu farin jakada. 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 Aiki sannu farin jakada.